Niwaga iba, tuwala ga wanga kuba ibe ngwala itaba, dana gwada bunchiliba bunde, ungone aya chiliba tu nili bunde ni, ya kanyo nkanyi zamana, kusisi bunde ni tau chikengali ana gai ena muna, hagasa akaza wani chuonka na dai, bunde kusisi gana naraola lebe ngaru, ya mata geta kachisa mkumo laya lebe ngaru neke kumara naku kutentu luka nekei, kai alare shire na ugara yo bara yo ataba, Allah ka sare kudin garabu na na dan ko shekaran jabu kenan an kai. Ai! Lai lai yo ga tabakin titi ba ta garewa. Ya kayan tare mutun kan wazo biya ina ya mari ne. Ina kallon ka uga lai lai ni ban sayar da zakai ba. Wallahi yaron ga yaran min a Allah uga ba da kai nake ba. Ni da ni gama na cin dadi kwano kanga. Na yi ina jan dadi. Kai wallahi ko in ban boye ma da kai an kaci zalin. Ha. Tola kai ma ugani ba ma sai da zata kasance ba bidan kai kowa kiran ruwa kai kallon ku dai ne kai rubun ku zanci Allah uga ba da ni ba to yayi dai kallon ku dai na ne kai wallahi yaran ga suna min kallon biri ina musu kallon yacca kuma wallahi rusi na da dake mutun uga kun yi ne ke ba tola ko uga tun bai haram na ai